Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu mabiya wannan channel mai albarka. Barkanmu da sake kasancewa cikin wani sabon update. Alhamdulillah, inda za ku ji wannan update mai daɗi na yanda lagon America ya fara karyewa ta wajen rashin isassun makamai na yaƙi. Wato abin da ya biyo bayan yaƙoƙin da aka yi na baya tsakaninsu da Iran wanda suka shigarwa Isra'il. To alhamdulillah yanzu haka labarin da ke fita shine America tana fuskantar barazanar rashin makamai, wanda ya zama shine dalilin da ya sa Donald Trump yake so a ƙara lokacin ci gaba da yaƙi, wato maganar tsagaitawa wuta. So wato kuma abin da ke faruwa a zahirin gaskiya shine ba ƙaramar illa America ta samu ba na rashin makamai, yanda labarin ya fito daga hafsan rundunar sojojinsu, inda yake bayyana cewa makamansu sun riga sun yi ƙasa, kuma wannan makaman da aka yaƙi da su ga Iran suna daidai da ko kuma an yi asarar su mafi yawa da makaman da aka yaƙi da ƙasar Iraq da wasu ƙasashe da suka yi fafata a baya, inda har ma ya ƙara da cewar kafin su mai da adadin makaman da suka rasa a wannan yakin zai iya ɗaukan tsawon shekara 2 zuwa shekara 3. Alhamdulillah. To hakan ya nuna cewar an karya doron bayan America. Dama takamarta tana da makami kaza, take ganin cewar tafi ƙarfin kowace ƙasa a duniya. Sai kuma cikin update na gaba, inda za ku ji wani farfaganda da shi shugaban ƙasar America yake fitarwa na cewar akwai wasu mata guda 8 da Iran ta kama 'yan Amerika, inda ta saki 4 ta ƙi saki 4. Wato abin da ke faruwa shine wannan labari ne da ƙirƙiro abinsa baya da cewar ƙasar Iran ta fito ta ƙaryata wannan labari. Abin da yake shirin yi shine wani dabara yake so yayi da zai blackmailing ɗin Iran a idon duniya, domin a ce Iran ta ci zarafin mata saboda a canza akalar yakin. To amma dai cikin gaggawa Iran ta musanta wannan labarin, kuma aka yi saurin yada labarin a media kamar yadda mu muke ci gaba da yada muku shi. So alhamdulillah, kun san dai wannan duk yana za iya cewa shure-shure ba ta hana mutuwa, sai dai mutuwar bata zo ba. Wato wannan dubburin kunya ne da pretending din banza da wofi da wannan mutumin yake yi. So yan uwa, ku ci gaba da taya Iran da addu'a da musulmi a duk inda yake. Allah ya kare mu da kariyarsa, alfarmar shugaba. Wato shugaba Donald Trump ya fito yana ikirari akan cewa akwai wasu mata guda 8 da Iran ta tsare su da niyan cewa za ta kashe su, ta yanke musu hukuncin kisa. Yayin da shi da kanshi ya zo wallafa akan cewa sun ci mai yarjejeniya da kasar Iran akan cewa za a sake mata guda 4 daga cikin wannan 8 din, yayin da sauran guda 4 za a sake su wata mai zuwa. So abin da zai baka mamaki shine labarin fashi gari ya ce Iran ta fito ta karyata cewa ita ma wannan magana da Donald Trump yake bata san da shi ba, amma ka tsaya ka ji ilimin da yake ciki da kuma propaganda da ake so a haifar. Wato Iran ta fahimci cewa ita ba a cin wannan yarjejeniyar da ita ba ta ma san da maganan ba. Idan wata kasa ne ma za ta ce wannan mutumin shiriri tansa ne, kuma ta da shi ba sai wa kun bashi ansa ba. Amma idan ba su ba su amsa ba su kai shiru, barkaji inda yake zai nuna ma duniya da kuma Amurkawa cewa Iran suna tauye haƙƙin mata, suna cin zarafin mata. Ka gane, ya kai har matakin da an yanke ma mata guda 8 hukuncin kisa, saboda haka shi yanzu ya je saboda karfi irin na Amurka, Iran tana tsoron shi, ya ceto wa'annan matan. Ka gane da suke shirya propaganda. So mutanen kasan shi da yake ba su da wani labari akan abubuwan da suke faruwa a duniya, saboda yanda midiyan su yake akwai media control a wannan yankunan, za su karɓi labari su kalle shi a matsayin wani hero. Ka gane pointin? Za ka ga kamar mutumin nan mahaukaci ne, amma duk abin da ka ga yake yana da target din da yake cimmawa. Kuma Allah ya taimake shi, ka gane social media ta yi amfani. Yanda Iran take fitowa tana mai da martani, yanda maganan su yake yaduwa, haka martanin Iran yake yaduwa. Kuma abin da zai baka mamaki, Iran fa ba ta da gidan talabijin, ba ta da irin su Al Jazeera, su BBC, ba ta da su. Ire-iren mu ne waɗanda in an yi za a yada da kowane irin yare zai tafi. Ka gane, muna daga cikin mutanen da muka karya propaganda Amurka, ire-ire na da kuma sauran a faɗin duniya. Ka gane, shi yasa muke ta gaya muku cewa yanzu kaga shi yasa dan da tallata muku account ina na backup account ina, saboda irin wayan abin da muke ba su jin daɗi. Ka je ka ga yanda ake suppressing videos mu akan Facebook, yanda ake danna video ba ta tafiya ko ina. Ka gane, amma ba mu kare ba, a rana sai in yi posting 7 8
saboda dole ka jajirce akan lamarin. Ka gane ba fa kuɗi ake biyan ka ba, kawai damuwanka gaskiya ya fita. Ka gane? So ka gane in ba Allah ne ya kaddara wannan abu zamu yi ba, ina da mu samu wannan karfin gwiwa da juriya mu ga cewa sai mun yi. Ina da ka ba kuɗi ake biyan ka ba, mu ƴan Najeriya an san mu da san kuɗi. Ka gane? So in Allah na so ya shirye wani abun sai Allah ka bari kawai. Allah ya fi karfin su, shi yasa abinda suka tsara na propaganda baya aiki kuma dama shine babban weapon din da mutanen suka rike suke cutar da mutane, wanda mu ma ƴan Najeriya kun san da shi. Kun san da wannan propaganda na wargaza arewa, a zo a ce Fulani daban, Bahaushe daban, a zo a ce Christian genocide. Ka gane duk abubuwa da zai kawo rabon kai a tsakaninku yayin da an haifar muku da ta'addanci da wasu abubuwa makamantan haka. Kuma Allah ya taimake mu, kuma Allah ya sa dace, kuma mu dace, Allah kuma ya kawo mana ƙarshen irin wannan abubuwa da suke faruwa a arewacin Najeriya. A barku lafiya. Bari mu kalli ƙasar Ghana. Shekaru aru-aru, zinarin ƙasar Ghana yana barin ƙasar ne ba tare da an tace ba. Yayin da masana'antar chocolate ta duniya take cin ribar dala biliyan 130. Amma duka nahiyar Afirka tana samun ƙasa da 6 ne cikin 100 kacal. Wannan wani babban rashin adalci ne na ilimin tattalin arziki. Wato economic injustice, wanda hakan ya sanya Ghana canza dokokin wasan yanzu. Yanzu zinare sai sun tace shi a gida, sannan koko kaso 50 cikin 100 sai an sarrafa shi a cikin ƙasa. Wannan ai ci gaba ne. Wannan matakin fa ba wai iya samar da ayyukan yi yake nufi ba, yana nufin kiyaye darajar arziki ne, don ya amfani al'umma maimakon ya tsere zuwa ƙasashen waje. A cikin duk dala ɗaya fa da aka samu a harkar koko a duniya, tun daga sarrafa shi har izuwa sayar da shi, bari in faɗa muku abin da yake dawowa nahiyar Afirka. Kaɗan ya huce 0. Idan har aka ce masana'antar chocolate ta duniya tana da darajar biliyan 130, kashi 94 cikin 100, wato dala biliyan 122.2 kenan. Wannan kuɗin fakafataninsa yana tafiya ne ƙasashen Turai da kuma Amerika. Su ne nan suke tace koko, suke tallata shi, sannan kuma suke sai da shi a matsayin chocolate. Kashi 6 cikin 100 kuma dala biliyan 7.8. Wannan ɗan kuɗin fakacal, kin ji sai ka ce ni ina da shi. Wannan ƙanƙanin kasan fa shine abin da ɗaukacin manoman koko na Afirka, musamman Ghana da Ivory Coast, waɗanda su ne suka fi noma shi, to shine kasansu. Kuma ɗan wannan kuɗin fa shi suke rabawa kansu. Wannan zaluncin da yawa yake. Gara ma da Ghana suka waye yanzu. To amma ga wani babban ƙalubale wanda yake buƙatar sai ka haɗa da basirar da ta haura ta masu PhD domin ganowa fa. Idan har yanzu kamfanonin ƙasashen waje suna da ikon sarrafa waɗannan masana'antun na tacewa, shin wannan sauyin? To wai shin ma wannan sauyin na gaske ne ko kuwa ci gaban da yake da iyaka ne? Hikimar da take a nan ita ce, muddin fa ba mu ne muka mallaki fasahar da kuɗaɗen gudanarwa ba, to fa tabbas har yanzu muna gidan jiya. Muna gina wani katanga ne da namu tubalin. 'Yanci fa ba wai kawai sarrafa albarkatu ba ne, face mallakar dukkan tsarin tun daga ƙasa har zuwa kasuwar duniya. Shin kuna ganin matakin Ghana zai zama sanadin da sauran ƙasashen Afirka za su farka su mai da arzikinsu na gida? Ko kuwa muddin Bature yana riƙe da mabuɗin masana'antar, har yanzu sarkin fawa yana nan yana kallon kaza? Ku faɗi ra'ayinku a comment section. Wato jama'a, idan ba ku manta ba, shekaran jiya biyo bayan karewar wa'adin tsagaita wuta tsakanin ƙasar Amerika da Iran, ƙarshen wani bidiyo na kawo wani labari da yake nuna cewa ƙasar Amerika tana fuskantar ƙarancin makamai. Shine dalilin da ya sa Donald Trump ya ƙara wa'adin tsagaita wuta sakamakon komawa yaƙi. To yanzu rahotanni sun tabbatar da cewa ƙasar Amerika ta yi asarar makaman da za su iya ɗaukar ta shekara 3 zuwa shekara 5 kafin ta iya dawowa da waɗannan makaman. Sannan wani babban jami'i cikin gwamnatin ƙasar Amerika ya shaida wa gidajen jaridu cewa ƙasar Amerika ta yi hasarar makamai masu yawan gaske
wanda shi ma ya ce za su yi ɗaukar ƙasar Amerika shekara 2 kafin ta iya dawowa da waɗannan makamman. Babban jami'in na ƙasar Amerika ya ci gaba da shaidawa gidajen jaridu da cewa ƙasar Amerika makamman da ta yi amfani da su a yakin kwana 40 a Iran sun kai darajar yawan makamman da Amerika ta yi amfani da su a yakin Afghanistan da yakin Iraki gaba ɗaya idan an haɗe su, to duka Amerika ta yi amfani da waɗannan makamman ƙasar Iran cikin kwana 40. Hakan ne ya sa rumbu ajiyar makamman ƙasar Amerika ya yi ƙasa ba kaɗan ba. Sannan idan ba ku manta ba, dama shugaban hafsin sojojin ƙasar Amerika ya riga da ya gaya ma Donald Trump tun kafin a fara wannan yaƙi, tun ana zaman tattaunawa. In ga ce ma Donald Trump ya sani a halin yanzu ƙasar Amerika ba ta da isassun makamman da za ta iya yin wannan yakin na tsawon lokaci, domin dukkanin ajiyayyun makamman ƙasar Amerika wasu an kwashe an yi amfani da su a yakin Ukraine da Rasha, sauran kuma duk gaba ɗaya an lode su an kai su yankin Middle East. Idan aka fara wannan yakin, so ya sani cewa fa ƙasar Amerika za ta fuskanci matsalar ƙarancin makamai, sannan asirin Amerika zai tonu, sannan ba za su iya producing wasu cikin sauri ba, kuma rumbun ajiyar makamansu babu wasu makamai a ajiye. Don haka kada a shiga wannan yakin. Idan aka fara wannan yakin, in yayi doguwar tahiya wannan yakin, to asirin Amerika zai tonu. Donald Trump bai ji ba saboda Epstein file, Benjamin Netanyahu ya matsa masa lamba ya je aka fara wannan yaki. Yanzu ga abin da ta faru. Duniya ta shaida cewa yanzu Amerika ba ta da makamman da za ta iya ci gaba da yakin Iran. Idan ta ci gaba da yakin Iran kuma makamman za su iya karewa baki daya. China gefe, Rasha gefe, da an yi musu wasa kuma su ma za su iya shigowa. Me kuke gani? Wata shawara za ku ba wa ƙasar Amerika ta karfi faduwa, ko ko Donald Trump ya ci gaba da barazana da wannan katon kan nashi? Foreign Minister na ƙasar Iran Abbas Araghchi ya ce duk wata ƙasa daga cikin ƙasashen yankin Gulf da ta yi kuskuren taimaka ma ƙasar Amerika da ƙasar ta ko sararin Samaniya ta aka kai ma ƙasar Iran hari, za ta fuskanci mummunan martani daga ƙasar Iran. Ya ce su ba sa fara kai hari sai idan sun ga an fara kawo musu hari ga ababen more rayuwa ko guraren tattalin arzikinsu, to daga lokacin ne za su mai da mummunan martani ga ƙasar Amerika a ƙasashen yankin Gulf da ma ƙasar Isra'ila. Sannan a ɓangare guda kuma, Professor Muhammad Marandi, wani ɗan ƙasar Iran mai sharhi akan al'amuran siyasar duniya, ya gargaɗi al'umma mazauna ƙasar Saudi Arabia, Qatar, Kuwait, UAE da ma ƙasashen yankin Gulf gaba ɗaya, ya ce su yi gaggawar ficewa daga cikin waɗannan ƙasashen. Ya ce hatta direbobin jirage dole ne su bar tekun fashe gabaki ɗai, duba da irin mataki da ƙasar Iran za ta yi ɗauka nan da wani ƙanƙanin lokaci. Sannan a gefe guda kuma, mai magana da yawun ƙasar Iran, Profeso Fatima Muhajiraini, mace mai digir akan lamuran siyasar duniya da ƙasashen ƙetare, ta ce ƙasar Iran ta shirya tsaf domin fara amfani da sabbin makamman da ta ƙirƙira masu matuƙa haɗari. Sannan ta ce waɗannan makamai da Iran ta ƙirƙira ba ta taɓa amfani da su ba, makamai ne waɗanda a shirye suke su tarwatsa dukkanin wurin da aka umarce su tarwatsa. Fatima Muhajiraini ba ta yi shiru ba, ta ce wannan yaƙi da ake ciki, ko da mutum guda ya rage daga ciki 'yan ƙasa Iran, tana da tabbacin da cewa ba zai bari waɗannan Zionist da ƙasar Amerika su zo su yi invading ƙasar Iran ba, dole sai ya sadaukar da rayuwa ta wurin kare ƙasar Iran. Don haka ransu da jininsu da dukiyarsu da iyalansu fansa ne ga ƙasar Iran, a shirye suke su kare ƙasar Iran ko da za su ƙare. Wato abubuwa suna ƙara yin ƙamari. Da wannan nake ce muku fa, zancen tsagaita wuta ya riga ya tashi. Ƙasar Iran ta matsu a fara yaƙi, domin waɗannan makamman da ta ƙirƙira suna ƙara mata azama na jin cewa ta kusa ƙaddamar da ko kuma ƙarar da ƙasar Isra'ila a ban.